Assalamu alaikum warahmatullah. To kun gani dai kwana biyu uku nan musamman ma mun zo mun dame ku da ci gaba da ake yi a Burkina Faso. An yi masana'i na, an yi masana'i can, an yi masana'i a ko'ina. To yanzu ku zo mu yi comparan tahiyan Burkina Faso da gaskiya cikin amana, cikin adalci ga Burkina da adalci ga shugabanninmu na Niger. Mu ga me yasa su suke da gudu, mu kuma muna nan har yanzu a baya, musamman ma na harakan ci gaba da bunƙasa nan. Kamfanonukan daga ankon biyu uku sai mu ga Captain Ibrahim Traore shugaban kasan Burkina ya je ya bude sabon masana'i a cikin Burkina Faso. Wannan masana'o'in yawancinsu ba da kuɗin hukumar Burkina ba ne, da kuɗin 'yan Burkina Faso ne, masu kuɗi wanda suka zuba sector prive kenan, suka zuba don a buɗe masana'i. Goyon bayan da 'yan kasuwan Burkina Faso suka ma Ibrahim Traore shine na cewa suka zo suka yarda da cewa za su ba da kudinsu, za su sa su buɗe masana'o'i sai a yi industrializan Burkina Faso. Yawancin shi sector prive ne. Hukuma ita ma kuma ta sauƙaƙa musu hanyoyi na sayo kayansu cikin sauƙi, a rage musu wasu deduwane ma, ko kuma a buɗe musu hanyoyi a rika ba su hilaye wanda za su rika yin masana'o'in nan a cikin Burkina Faso. Wannan shine yasa kuka gani masana'o'in nan da ake hammamaki muke ko jiya Ibrahim Traore ya ƙara buɗe wata masana'i ta yin sabulun wanki na gari, kenan mu a Niger muna iya cewa Omo, to sun buɗe masana'o'i a yin shi. 'Yan kasuwa suka bada haɗin kai suka kama ma Ibrahim Traore, kuma shi daga gefen shi sai ya ɗauki harkan tsaro. Wannan abu ne na hukuma da shari'ar adalci da kuma dai kam ƙara haɗin kan 'yan mutane. Wannan su ne abu hudun da muka yi magana shekaran jiya. Kahin mu yi magana Niger, ya kamata mu gane duka economist za su zo, su ne masana, za su ƙara tabbatar da magana nan na cewa babu ƙasa wai wanda hukuma ce kaɗai take tallafa arziki. Sector prive, 'yan kasuwa masu kudin kansu, su suke gina ƙasa, su suke gina arzikin ƙasa. Hukuma sai ta sauƙaƙa musu abu, hukuma ta musu hanyoyi, ta kawo musu tsaro, ta kawo musu energy, ta sauƙaƙa musu harkan deduwane ma, ta sauƙaƙa musu harkan tax. Amma 'yan kasuwa su suke zuba kuɗinsu da a yi masana'o'i a cikin ƙasa. Hukuma tana iya yi, amma babban percentage aikin 'yan ƙasa ne. To ina 'yan kasuwanmu na Niger, ina masu kuɗinmu na Niger? A Niger wai akwai ma masu kuɗin da za su iya masana'o'i? Shine babban abin tambaya. Ni an taɓa mini wannan tambaya kuma wallahi na kasa ba da amsa. Tunda wani babban mai kuɗi ne a Egypt ya tambaye ni, wai banda hukumanku akwai masu kuɗi a Niger wanda za su iya zuwa su yi investir a Egypt? Na kasa ba shi amsa. Tunda ni ban ga mai kuɗi a Niger ba wanda yake da tunani na cewa ya sa kuɗin shi a masana'o'i don a buɗe kasuwanci. To nan ne babban matsalarmu. 'Yan kasuwanmu tun da CNSP nan suka zo sai suka jaye da baya. Yawancin su dama 'yan siyasa ne. Ana sauƙaƙa musu hanya su rika kawo kayan su cikin sauƙi ba tare da sun biya da duwane ma ba, kawai don sun san wasu 'yan siyasa. Sauransu kuma daman 'yan kwantira ne. Kuɗin ƙasa ne ake sa musu miliyayyika, ɗaruruwan miliyayyika ake ba su don su rika kwantira, su rika sayo abu na banza, su cinye sauran kuɗin, kuma abin da suka kawo daman ba na kirki ba. Nan ne kuɗin Niger duk ya bace. 'Yan siyasa sun ɗauke kuɗin sun ɓoye, kuma 'yan kasuwan da 'yan siyasa ne suka kama musu suka zama 'yan kasuwan su ma sun ɓoye. Hukuma ita kaɗai 'yan uwa ba za ta taɓa iya gina ƙasa ba na harkan kasuwanci. 'Yan gari su suke kamawa a buɗa. Hannu biyu ne kamar muka ce, su kama su zuba kuɗinsu su kawo idan su ga wani masana'i za su yi. Harkan noma da kiwo, gonakin nan da kuka gani a Burkina Faso ana noman alkama, ana noman tumatum, ana noman wane ne, gonakin 'yan ƙasa ne. Prive ne suke zuwa, hukuma kuma tana tallafa musu. Aiki da yawa za ku gani na 'yan ƙasa ne. Ibrahim Traore ana kiran shi ne don yana shugaban ƙasa, sai su gayyace shi, kuma shi kullum cikin diskurkin shi in ya buɗe wani babban masana'i sai ka ji ya ce dole ne ya zo don ya kama musu, don ya encouraging sector prive, ya nuna musu da cewa ƙasa tana so su zo. A Niger har yau fi sabilillahi tun zuwan CNSP ba mu ji wani sector prive ba. 'Yan kasuwa masu kuɗi namu na Niger, ku daina munafunci, ku daina ɓoye-ɓoye.
akwai a ciki wanda yanzu suna jiran ma CNSP ta haɗi da 'yan siyasa su zo su rika sauƙaƙa musu hanya don su ci gaba da cutan ƙasa. Masu kwasa kwantara su ma haka sun ɓoye. Ba hukuma kawai take kasuwanci ba, masana'o'i hukuma sharri da yawa a bisa kanta. Dole so su 'yan ƙasa sai su 'yan kasuwa sai su masu kuɗi. Yau mutane suka ce dama a Nijar babu masu kuɗi. To ku masu kuɗin Nijar, kun yarda da cewa ku daman ba masu kuɗi ba ne, kuma wasu ƙananan kawai mabaratan 'yan siyasa ne suna tallafa muku ne don su kawo kaya, ko kuma kuma cikin barayin ƙasa ne? Tambaya nan ga 'yan kasuwa. In muna so mu zama irin su Burkina Faso, mu zama ƙasashe masu tahiya, dole sai mun tallafa ma hukuma ta yi nata gefen, 'yan ƙasa su yi nasu gefen. Tafiya ne hannu da hannu, zan mu yi mukama don mu ci gaba. Allah sa 'yan kasuwanmu su yi zuciya don su yi masana'o'i a cikin ƙasa, kuma da fatan hukuma za ta kama musu don mu ɗaga ƙasanmu, mu bunƙasa ƙasanmu.